sarauniya mai mulki da tsauri, mai ƙauna da zafi ba za a tsallake ba. Baba, kalau kuwa na gan ku kun yi jingun-jingun, ko dai jikin Sagiri ne yake? Lafiyar kenan. Azu dai Barau Baushe ya zo, ya duba shi, kuma ya faɗi inda za a samu magani. Inna, Baba, to me ake jira? Ashiru. Kawai ni zan ji. Ashiru. Baba. Wannan magani da za a samu ba kamar yadda kake tsammanin sa ne da sauki ba. Taken wannan neman magani yana da wahalar gaske. Dan za a iya zuwa a yi nasara a dawo, ko kuma in an tafi ba za a dawo ba. Saboda jejin yana da matuƙar hatsari, tafiyar tana da matuƙar hatsarin gaske. Wanne daji ne, Baba? A dajin Kufere ne kaɗai za a iya samuwa wannan magani. Ni kuma yanzu gashi ƙarfi na ya ƙare. Baba, kawai zan ji. Amma ka sani cewa kai kaɗai Allah ya bani, kuma jejin nan ba kusa ba ne. Dan Allah, dan Annaba Aisha, ka duba ka ga irin nisan jejin da yake wajen, ka ce za ka je. Shi Baushe Barau ɗin me ya hana shi zuwa, a biya shi ko nawa ne, ƴar guntun saniya ta kwaɗe zan sayar bayar a yi masa magani. Wanda kai ɗin ka tsira da saniya. Ashiru, Allah ya maka albarka, domin wannan shine sadaukarwa. Dan ko da shi Sagiru ne kake cikin wannan hali, shi zai iya maka wannan. Saboda haka Ubangiji Allah ya bada nasara. Na gode, Baba, dama addu'ar ku nake nema. Allah ya kare ka, amma ka sani cewa jejin fa ba kusa bane. Ba kuma nan abun wasa bane da kuka saba zuwa farauta kuna. Haba Ashiru, me yasa za ka fito akan karamin abu da ka gaya min ba? Ka yi haƙuri ɗan uwana. Ba na so na rinka ɗora ma nauyi sosai yana yi ma yawa, kana yin ƙoƙari sosai da sosai a kaina, kuma komai na ɗebo sai a ce in zo in kawo ma shi. Ina so ƙwaƙwalwar ka kai ma ta rinka Ka fara cire kalmar farko da ɗan uwana da kafa, sai in daina yin ƙoƙarin da nake yi. To Dan kai ban ma ba yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta samu. ba da mu je gida ko? Yanzu zan je wajen Uzairu ne, zan je in karɓo wasu ƴan kuɗi na zan biya bashin da ake yi. To wani bashi kuma bayan wanda na biya? Ana riga na biya. Je kawai. Na gode ɗan uwana. Allah ya kawo ranar da zan saka ma abin da ya kuma wani.
zan tambaye ka damuwan da kake ciki ba saboda na san halin da dan uwanka yake ciki shine yake damun ka. Amma duk da haka ba zan daina ce maka rage damuwa ba. Ki dai bar hannu. Ai damuwar yau ta ma fita koyaushe. Fa wani irin damuwa ne yau din? A zubar baushi ya ji. Sun zauna da mahaifinmu. Ya faɗi inda za a je a nemo wannan maganin. Banda abinka, ai murna ya kamata ka yi. An samu inda za a samu maganin. Hanne, tafiyar fa ba irin wacce kike tunani ba ce. Tafiya ce wacce za a yi ta. Ƙila an tafi a dawo, ƙila an tafi ba za a dawo ba. Ko kuma an je an samu maganin ma a rasa hanya. Saboda kin taɓa jin dajin nan kuwa jejin ku fayar fa. Na sani amma mutuwa ne ni ba na son kai saboda idan ka mutu zan shiga damuwa. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Domin tuni na daɗe da ta karɓar wannan ragamar tafiya. Sai dai kawai ki taya ni da addu'a. Na sani amma mutuwa ne ni ba na son kai. Haba hannu, ya aka kike yin irin wannan magana? Sai ki kashe min jiki ai. Ki daina min wannan magana. Kawai ba na so daga nan ki ƙara ciwo ba. Ashiru. Ashiru. Daga ina haka? Dan na san nan ba hanyar wucewar ka bace. Wallahi daga gida nake. Wai na je duba ka ne ma sai aka ce mun ai kana nan kufai kana aiki. Ai ka san lokacin damina. Ba mu wasa da wannan lokaci. Gaskiya ka. Ballantana kuma yanzu ga yanda halin wannan abinci. Kana bani labari, amma ka san damuna idan ta sauka ba saboda mu Allah mu riga mun bar abinmu sai Allah ya yi ruwa sannan za mu sha ruwa kasuwa muke noman nan dai da shi muke ci da shi muke sha. Zakir kenan tafiyar fa ba irin wacce kake tunani. Ai kai shikenan daman ka san jiya ne wa jaki na sassaɓe musu kokoto zaka ji daɗin tafiya da shi kuma ka san bana hana. In dai kai ne ka zo ka shiga gida ka ce lantana ta baka za ka ɗauki abinka ka tafi. Ai ba na hana ka ɗaukar jaki kai duk garin nan akwai wanda nake kin hana ma ɗaukar jaki na irin ka. Yana nan ka ɗauka ka tafi. Wani daji? Wai can dajin Kufairu. Dajin me? Sama da kwana 10 fa. Dajin me? Dajin Kufairu. A baka da hankali a baka da hankali. Daga cewa jejin Kufairu. Ka san yadda Sagiri yake a waje na zan mar abin da ya faru. Haka amma dai dajin kai ka san yadda dajin ne. Ai bai kamata a ce kai da kanka ka ga yadda muke da wannan in wani ne ma ya zo ce zai shiga tsakanina da Sagiri kan da je wannan neman magani ai kai za ka tashi ka ce masa karewa ni fa zan ba da labari. Ai tafiya ba ta yaki bace shi ma abin da zai ci da sauransu dan guzuri dai domin wani mai daddawa da naje wajen ta na gaya mata dai ta dan tanadan mun abubuwan da zan tafi ita ma na santa da iya tsaraba ta karago logo da sauransu amma ta rabuwa da su ta je wajen dashi. Shi da kake haka kin san Ashu indi ya riga ya zo ya yanke magana da wanda yake iya jiya shi kuma duk garin da mu ne za mu iya gaya masa gaskiya ya dauka to amma da zama ya zo ya sami magana da muka dinga shi to yanzu me mafita akan mafita guda ɗaya ce sai dai ki koma gida ki ɗauki carbi kamar yadda kika sa mutane addu'a shi ma ki taimaka masa addu'ar Allah ya dare shi amma muna jin aran mu cewa zai da saboda da ya samu nayi ya kasa yin wannan tafiya ya ce ba zai kasa ba saboda kin san waye Sagiru a gurin Ashir to iya wannan ma kai a shafa fatiha kawai ki shiga gida. Duk mai mallakar mulki bai taɓa dawwama ba abin so. Jarumu ya baki nasara ga fale mun naga tun da cikin tsaya iya tufa kawai. Jakadiya in kin ga na tsaya akan tufa guda ɗaya
san da abin da yake da mu. Haka ne ranki shi daɗe. Domin akwai labari. Don duk halin da ake ciki, don ɗazu durum ya shigo. Jakadiya yana ina. Je ki zo man da shi. Wata sarauniya ce mai mulki da giba mai so babu kauna. Wata sarauniya mai mulki da tsauri mai kauna da zafi ba za a tsallake ba. Yara! An ce ka zo mana da labari. Ka ne ranki daɗe, kamar inda kika sani, na gano hanyar da za mu bi don ki karɓi garin nan a hannunki. Akwai hanya mafita. A kowane lokaci, a kuma kowace shekara, ni ce dai sarauniya mai cike da izza da mulki a wannan duniya. Shi dai kash sarkin garin ina son mata, sannan kuma ya san izzanki, ya san kuma labarinki. Jakadiya, kin ji abin da durumi ya faɗa. Haka nake so, kuma sannan ina so aiwatar. Abin so wanda ya samu bai zama abin gudu ba. Ni na yarda duniya ba fa gidan zama. Jaru mai taimake ki. Ba ka tsallake ba, an samu tsira ba kan lokaci ba. Sai dai sai haki ake ba dan juriya ba. Wata sarauniya ce mai mulki da giba mai so babu kauna dan bata san gwani ba.